A ƙasar Amurka ta ƙara kai hari karo na 8 kenan a wannan dare, wai a cewarta wannan karo hari ne na ramuwar gayya bisa wai rasa sojoji guda 2 da ta yi a airbase ɗinta da ke ƙasar Jordan. Ƙasar Iran na gaya muku ta zafafa hare-hare a waɗannan sansani na gabas ta tsakiya na ƙasar Amurka, kuma ƙasar Amurka tana ci gaba da ɗanɗana kuɗarta, tana ci gaba da fuskantar uquba. Abin da ya bayyana a labarai shi ne har daga bakin shugaban ƙasar Amurka daga ko'ina a kafafen sada zumunta, wai sojoji guda 2 ne suka mutu, wasu guda 4 suka raunata, wasu kuma sun ɓace ba ma a san inda suke ba, ma'ana ta iya yiwuwa su sun ƙone ƙurmus ne ma babu labarin gawawwakinsu. Amma dai maganar da ake wai su ba a san inda suke ba, wanda wannan dalili ne ya sa shugaban ƙasar Amurka ya sa aka tashi jirage aka kai hari karo na 8 a ƙasar Iran a jere fa kenan, kwana 8 babu daren da ba a kai farmaki ƙasar Iran. Ita kuma ƙasar Iran hallau dai tana ci gaba da retaliation, tana ci gaba da mai da martani. Har yau duk wani hari da ƙasar Amurka ta kai, tana kammala kaiwa ƙasar Iran take fara mai da martani. Wanda yake ƙaryata duka ilahirin abubuwan da ƙasar Amurka take ikirari a kan ƙasar Iran na degrading ɗin military capability ɗinta ko harba makamanta. Akwai abu ɗaya da nake so mutane su fahimta a wannan gaɓar, bisa barazana da ƙasar Iran take yi na cewa dukkan wani abu da aka lalata mata na infrastructure a ƙasarta za ta lalata a ƙasashen gabas ta tsakiya, wasu suke ganin kamar haka ba zai yiwu ba. Sai in ce to wane irin ƙwaƙwalwa gare ka ko wane irin tunani gare ka? Idan aka ce nan sansanin soji ne na ƙasar Amurka, an kawo hari sansanin nan bai tsira ba, sai da drones ya penetrating, missile ya penetrating ya sauka ya kashe soja. To kai a tunaninka wane irin gini ne a cikin irin waɗannan ƙasashen ƙasar Iran ba ta iya rusa shi ba? In kana da hankali da lissafi irin normal mutum ne kai, ko da yake wani lokaci dole za mu ringa uzuri, wasu mutanen kawai a yanayin fahimtarsu da yanayin wayewarsu a kan su kansu ma makaman da ake amfani da su, dole za ka yi haƙuri, kuma irin su ne wani zai zo ya ƙalubalance ka ya maka tambayoyi na ƙura kawai shi bai fahimta ba bai gane ba, amma dai shi yana son jin abubuwan da suke faruwa. To shi ya sa wani lokaci ba ma na fusatar nake yin haƙuri in yi bayani. Yanzu misali ƙasar Amurka ta kai hari kan gada, ta kai hari kan asibiti, ta kai hari kan titin jirgi. Sai Iran ta ce duk wani infrastructure na ƙasashen Larabawa za ta iya mai haka. Sai wani ya ce ai ba zai yiwu ba. To in ka ce ba zai yiwu ba misali, me kake tunani da ba zai yiwu ba? Kana tunanin su waɗannan ƙasashen za su iya kare waɗannan gadojin nasu ne? Ko za su iya kare asibitocinsu ko refineries ɗinsu ko wani abu makamancin haka? To duk yadda suke taƙama da wata fasaha ko wani makami da za su kare wani guri, bai kai tsaron da ake sawa sansanin soja ba. Sansanin sojan ma na ƙasar Amurka, ana maganar ƙasar Amurka ita ce duk da an fara maganar soja a faɗin duniya za a ce ba kamar ƙasar Amurka. To sansanin sojin ƙasar Amurka guda da rayukan sojojinta a cikinsa, nan ne guri mafi tsaro da take sawa tsaro a kan kowane irin nau'in kadara. To an kawo hari ya yi penetrating ɗin sansanin, ina air defense system ɗin? An yi penetrating ɗin shi, an fasa, an kashe soja, an ƙona. To kai wane irin mutum ne da kake tunanin wai gada ko asibiti ko wata refinery za ta iya tsira? Ka ga wannan yaudarar kanka kake yi. Idan ka ga ba su kai hari kan gada ko kan asibiti ba, wannan just decision ne kawai nasu, ƙila saboda wani tunani ko lissafi, amma ba wai don ba zai rusu ba. Saboda babu wani guri da zai iya kasa rusuwa. Ana maganar ƙasar Yahudu in dai a gabas ta tsakiya ne, duk duniya a gabas ta tsakiya babu wanda ya kai su air defense system. Sai da aka shirya 3 layer of air defense system a ƙasar Yahudu. Akwai Iron Dome, akwai David Sling, akwai Arrow 3, kuma duka aka masu wani irin working wanda ɗaya idan ka harbo makami missiles, ɗaya zai iya intercepting a can ƙololuwar sama ya lalata makamanka kafin ya sauko. Ɗaya zai iya lalatawa a tsakiya, irin a ce ya ƙetaro saman ya kawo tsakiya, ɗaya kuma zai iya lalata shi yana gab da sauka daga ƙasa. Wato an shirya su 3 layer of air defense system, an masa tsari na ko ta halin ƙaƙa sai sun yi intercepting ɗin missile, idan ya zo ba zai lalata ƙasarsu ba. Kai ƙasar Yahudu kafin fara yaƙi da ƙasar Iran tana ganin babu wani mutum da zai iya harbo makami ya sauka a cikin ƙasarta. Amma me ya faru? Da fa duka irin wannan nau'in tsaron, da ƙasar Iran ta tashi ta rinƙa shirya wani irin nau'in hare-hare, za a turo drones
kamar irin a ce Dokois ne, irin drones ne amma babu warhead babu bamabamai a cikinsu, empty drones ne kawai za a turo su kamar guda 100 ko sama da haka. Sannan a turo kuma masu bama-bamai a kansu, sannan a turo ballistic missile irin mai mara ƙarfi, sannan kuma a turo asalin ballistic missile mai ƙarfin bala'i, ta yadda waɗannan Dokois ɗin suna zuwa wannan air defense system ɗin ya tashi ya rinƙa irin aiki na gaggawa ya sauko da su, to zai lalata empty drones ne wanda babu komai a kansu, kuma duka air defense system interceptors in ka ji kowanne ya kusa dala miliyan. Sannan drone ɗin da za a harbo maka kai wannan asarar bai fi dala 30,000 ba ko dala 25,000. Kaga tun a nan an sa ka yi asarar dala miliyan 1 akan harbo kwankwan abu mara amfani. Kuma sun yi weakening ɗin aikin air defense system ɗin, ta yadda air defense system ɗin bayan ya tashi ya yi wannan zazzafan aikin ya ɓaro Dokois, sannan kuma zai zo fara cin karo da bama-bamai irin na jikin drones wanda su kuma akwai warhead a kansu, sannan kuma ya zo ya haɗu da ballistic missile mai mara ƙarfi, lokacin ya riga ya yi weakening. Su kuma asalin ballistic missile masu wanda ake so su yi ɓarnan su ne za su zo a ƙarshe, lokacin shi kuma aikin shi ya riga ya yi ƙasa, sai su zo su rinƙa sassauka a target su tarwatsa gurare yadda ba ka tsammani. Haka fa Iran ta dinga amfani da wannan tactics ɗin ta rinƙa ragargaza ƙasar Yahudu, sai da ƙasar Yahudu suka kira iyayensu wato Amurka da gudu aka zo aka ce a yi ceasefire aka dakata da wannan yaƙi. To ƙasar da aka je aka mata wannan shiri aka killace ta aka mata wannan tsaron, ƙarshe ƙasar Iran ta mai da ita tsirara, duniya ta gano ashe air defense system nan akwai hanyoyin da za a bi a wulaƙanta su kuma suka wulaƙantu. Sai ka ce waɗannan ƙasashen Larabawa ne irin misali a ce gadojinsu da Iran take barazana za ta rusa wai ba za ta iya ba, wa ya mutu ya tashi. Wasu mutanen ba ma sa fahimtar tactics da tsari na yaƙi da abubuwan da ake amfani da su ake cimma nasara. Duk wani abu da ka je ka ƙirƙira kana so ka yi amfani da shi a fagen yaƙi, to duk kana bayyana shi a duniya, babban abin da sauran ƙasashe suke fara ƙoƙarin yi shine neman weakness ɗin wannan abun. Komi ƙarfin shi yana da weakness. Babu wani abu da ake ƙirƙira na a yaƙance wanda kana sake ka bayyana shi a duniya za a fara neman weakness ɗin shi. Lokacin da ƙasar Rasha ta ƙirƙiri Oreshnik ta harba shi karo na farko a ƙasar Ukraine. A lokacin ƙasar Amurka ta fusata ƙasar Rasha, sai an yi wani dalili da za ta ƙara harba wannan makamin domin ta ƙara nazartar yanayin shi da duba shin da gaske za a iya intercepting ɗin shi. Lokacin an ji shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yana cin alwashi yana cewa duk duniya babu wani interceptor, babu wani air defense system da aka ƙirƙira da zai iya kare kanshi daga farmakin Oreshnik. Wanda ya ci alwashi a lokacin ya ce ya yadda duk air defense system ɗin da Turawa suka ƙirƙira a faɗa mai wani guri a cikin ƙasar Ukraine za a je a aje wannan air defense system ɗin, za a tara su domin su kare farmakin Oreshnik, shi kuma zai harbo Oreshnik daidai gurin a gani in za su iya kare wannan za su iya intercepting ɗin Oreshnik. Ba za su iya ba. Amma a lokacin mai ƙasar Amurka take so ta yi, lokacin tana ta fusata ƙasar Rasha, ana ta so ƙasar Rasha ta ƙara harbawa. Idan ta ƙara harbawa a nan lokacin ba wai ana so a ga abin nan iya ɓarnar da zai yi ba ne, ana so a duba possibility ɗin na yaya za a iya intercepting ɗin makami nau'i iri kaza. Wannan shi ne hikimar, wanda an ƙara harbawan sun ƙara dubawa ba su ƙara ganowa ba. Sau uku ƙasar Rasha tana amfani da shi, sannan kuma bayan ta yi amfani da shi sau ukun, a ƙarshe ta zo ta ce fa duka amfanin da ta yi da shi na gwaji ne, ba ma ta sa mai asalin kan makamin da ake amfani da shi gurin harba wannan nau'in makamin ba. To wannan shi ne. Yanzu ku duba aircraft carrier na ƙasar Amurka, shi ne jirgi mafi girma da aka taɓa ƙerawa na ruwa a faɗin duniya wanda yake ɗaukan jirage. Kwata-kwata za ku ga ƙasar Amurka tana da shi, ƙasar Faransa tana da shi, ƙasar China suna da shi, amma ita Rasha suna da shi, amma irin su ba su da shi da yawa. Saboda ita Rasha ta gano wannan nau'in makamin, wannan nau'in aircraft carrier ɗin kawai barazana ce a ido, amma idan ana so a yi sinking ɗin shi a nutsar da shi a cikin ƙarƙashin ƙasa, abu ne ɗan ƙanƙanin lokaci za a yi haka, saboda akwai hypersonic missile. Hypersonic missile ba a intercepting ɗin shi. Yanzu idan ka harbo hypersonic missile guda 10, wannan aircraft carrier ɗin da jiragen yaƙin da ke kan shi da sojojin da komai kamar ka zo ka ɗana tarko ne za ka kashe al'ummarka, ka zo ka sassa a cikin lokaci a harbo makami. Kaga za a iya ɓatar da shi. Akwai nau'ika na makamai na zamani wanda wannan aircraft carrier da kuka ga Amurka tana fanka kwayo da shi, wallahi guda 10 aka harbo ko garin wannan jirgi ba za ku gani ba. To ita kuma ƙasar Iran ta san Amurka tana da irin waɗannan nau'ikan makaman, me zai zaman ma
waɗannan aircraft carrier da manyan jiragen yakin da ƙasar Amurka take amfani da su a matsayin barazana, da ta tashi sai ta je ta ƙirƙiri wasu 'yan jirage 'yan mitsitsi 'yan ƙanana ana ce musu mosquito fleet. Na san duk wanda ya bibiyi labarin nan ya ga na kawo labarai da yawa ta irin tasirin da mosquito fleet suke yi. Mosquito fleet ɗin nan fa suna ɗaya daga cikin jiragen da aka yi amfani da su aka hana ƙasar Amurka yin Operation Project Freedom, wanda ta ce za ta yi na buɗe Strait of Hormuz, wanda nakan yawan maimaita labarin nan. Ta yi amfani da jiragen yaƙi 100 da sojoji 15,000 ta zo ta ce za ta yi wafin ɗin duk wani sojan a Iran a kan Strait of Hormuz. Da me ƙasar Amurka Iran ta yi intercepting ɗin wannan operation ɗin? Da wannan mosquito fleet ɗin. Ɗan jirgi ne ɗan mitsitsi ɗan ƙarami, saboda tsabar ƙanƙantar shi ne ake kiran shi mosquito fleet, wanda idan ƙasar Iran ta yi amfani da shi tana amfani da rocket launchers a kansu remotely, tana amfani da bindigogi automatic masu harba kansu a kan shi. Za a iya taso wannan mosquito fleet ɗin kamar guda 100 ko guda 150, 'yan ƙanana ne kuma za su iya suicide, a dasa musu manyan bama-bamai su cillo su kamar an harbo kibiya su zo su yi karo da babban jirgi su lalata shi. Sai ga shi waɗannan 'yan mitsi-mitsin jiragen sun hana waɗannan katafaren jiragen wucewa, sun hana su aiki. Sannan kuma tana amfani da su gurin dasa water mines, wannan bama-baman da ake dasawa a ƙarƙashin teku, wanda manyan jiragen oil tankers idan suka zo wucewa suka bi ta kai zai tashi da su. To yanzu kun ga an yi amfani da ɗan mitsitsin abu, an hana ƙaton jirgin da duk duniya ba kamar shi a girma wucewa. To haka ake amfani da kowane irin nau'in makami ka ƙirƙira, sai ka ga an yi ƙoƙarin ƙirƙiran wani abu da zai zama mai barazana. To wannan shi ne salon yaƙi. Saboda haka a kullum yaƙi, su manyan ƙasashe ana yaƙin fa, amma nazarta suke yi. Yanzu ƙasar Amurka satan ansar da ta ba manyan ƙasashen da take adawa da su a wannan yaƙin Allah kaɗai san adadin shi. Kamar misali a ce Rasha da China, ai idonsu yana kallo. Menene weakness na makaman yaƙin ƙasar Amurka, musamman a yaƙin nan da ake da Iran? Ai suna nan suna kallo. Ana fafata yaƙi ne, su kuma ilimi suke ƙarawa na ga weakness ɗin sojojin ƙasar Amurka ta ruwa, ga weakness ɗin sojojinsu na ruwa. Yanzu ku duba, yanzu kai a faɗin duniya a ce yau gashi an yaƙi da ƙasar Amurka fa, an ƙona ma Amurka jirgi 43 na sama. A ciki akwai advanced aircraft irin su F-35, F-15, F-15C, duka ga su nan irin jirage ne da in ka ji kuɗinsu da nau'in zamanancewarsu a duniya su ne kan gaba, ba ma kowace irin ƙasa ake saida ma a faɗin duniya ba. Hatta ƙasashe irin su Turkey duk ba su da irin waɗannan jirage. To yau a ce Iran tana iya yaƙi da Amurka har ta yi nasarar lalata jirgi 43. Iya base ɗin ƙasar Amurka duk irin iya defense system da ake amfani da shi ta yi fata-fata da su. To ka ko ai irin izzar da ƙasar Iran ta nuna a wannan yaƙi lallai ya kai a jinjina mata, lallai ta zama gagarbadau. Kuma har yau ƙasar Amurka fa kada ku manta, ina ƙara maimaita muku, a ilahiran abubuwan da ta zo ta cimmawa a yaƙin nan har yau ƙwaya ɗaya babu nasara a ciki. Ƙwaya ɗaya tallintal babu nasara. Dama mai ta zo za ta yi? Ta hana su mallakan makaman nukiliya, ta lalata missile factories ɗinsu, sannan ta sa su lalata ƙungiyoyinsu da suke proxy war da su. Ku faɗa min me ya yiwu a ciki? Ko ɗaya bai yiwu ba. Strait of Hormuz da su suka ja aka rufe shi, sun yi barazanar duniya a buɗe shi ya kasa buɗuwa. To yanzu wane ƙarfi za ka zo ka gaya min cewa ƙasar Amurka tana da shi ko wata barazana na yaƙi, ka ce wai irin wai ko kai ƙoƙarin faɗin wani abu da zai weakness zai sa mutane irin su ji kamar ai za su iya gamawa da ƙasar Iran. Idan muna zuwa muna faɗin irin ɓarnar da ƙasar Iran take yi ma ƙasar Amurka, to kai ka sani ma Amurka fa ba ta yadda abubuwa da dama su bayyana a yaƙin nan, tana covering, tana ɓoyewa. An ce lokacin da aka kammala yaƙin nan kafin a dawo wannan fa, kuɗi ta biya kada a yi amfani da na'urorin tauraron ɗan adam a yi covering na irin zallar ɓarnar da aka mata a wannan sansanoni nata. Saboda idan aka gani ƙara kunyata za ta yi. To haka ana wannan yaƙin tana covering, ana wannan yaƙi idan soja 10 aka kashe za ka iya ji an kashe 1. Idan aka raunata 200 za ka iya ji an ce an raunata 10. Haka ƙa'idarsu take, kai ne baka sani ba. Sai an bi ta wasu kafofi daban-daban da bayanan sirri na abin nan sai ka ji ga gaskiyar yadda take, ga gaskiyar ta bayyana. A fito da abubuwa zahiriya. Wannan shi ne abin da mutane da yawa ba su fahimta ba. Amma wannan yaƙi kai ne daga nesa da kake jin kafafen watsa labaransu, kake jin kamar yanzu irin lugudan wutan da ake cewa ƙasar Amurka tana yi, ya kamata a ce an yi waɗannan kwanakin ba a ga Iran babu kowa ba sun ƙare. Misali inda gaske kai in dai irin waɗannan inda wai da irin wai kafofin labaran turawa kake irin judgment akan yaƙin nan, to da ina jin za ka ce yanzu ba kowa a Iran.
saboda za ka ji an ce sun kai target guri 12,000. A ce maka an kai hari wuri 12,000 a cikin ƙasa, to ya ƙasar nan za ta kasance? Yanzu kana nan Najeriya kawai a ce maka bom ƙwaya ɗaya ya tashi a kasuwa, ya garinku, ina jin sai an sa kwafi 24 hours, kowa sai ya koma gida. To sai Amurka ta zo ta ce a kwana kaza ta kai target 1,100 kaza a cikin ƙasar Iran. Idan da gaske wannan target ɗin suna tasiri ko an kai su guraren da ake magana, yaya ƙasar za ta kasance? Ku rinƙa bin labarai da hikima ba da farfaganda ta ƙarya da labarin ƙanzon kurege ba. Kai ka san target 12,000 kuwa? A ce rocket, duk rocket an harba shi ya je ya sauka a wani guri ya yi ɓarna, a ce 12,000 ƙasa ba ta lalace ba ta tarwatse gabaki ɗaya ba? To haka za ka je ka rinƙa bin analysis ka ji. Mun kai hari sama da 10,000 wuri 1000 kaza, haka za ka ji suna cewa a kafafen watsa labaransu. Mun musu kaza, mun musu kaza. Babu wani labari na ƙarya da ba za su zo su bada ba don su yi weakening ɗin al'ummar ƙasa, su yi devastating ɗin irin a ce kawai sun riga sun yi nasara. Wannan shine gaskiyar da mutane ba sa fahimta game da labarai. Amma in gaskiya kake bi, ai abin da ya bayyana na zahiri da shi za ka ringa aiki. Yanzu ana iya kammala yaƙin nan da ake yi yanzu haka kwanaki 8, kuma ka zo a haska maka ɓarnar da aka yi cikin ƙanƙanin lokaci an gyara ta ko an ci gaba da harkoki kamar ma bata faru ba. Wanda su mafi akasari labaransu wallahi farfaganda ce. Wannan shine a taƙaice. Ga abin da ya faru a wannan dare, biyo bayan harin da ƙasar Iran ta kai a Jordan ta kashe waɗannan sojoji da na bayyana muku, a dai labarai sun ce wai 2 ne. Wai wasu guda 4 sun ɓace ɓat ba a gansu ba, wasu kuma sun raunata. Shine ƙasar Amurka ta mai da martani a wannan dare, ta kai hare-hare masu ɗimbin yawa, wanda a yanzu haka ita ma ƙasar Iran na ci gaba da mai da martani. Insha Allahu a bidiyo na gaba zan kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da ƙasar Iran ta yi a martani da ta mammaida a wannan hari da aka kai mata karo na 8. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum.